ربرمو أو ننكرو لاتي مجناني عكن وتر رمضان وتن إبادة دعيكي قدياتا تبتا قعلا أبنجدن تالكي واند أتكل التافين سمي جرمايكي تيوا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون معنا يا قوة عنده كي إيماني الله ما يجرم يا شرع أنت وجبت أزمي دو من ذلك كزكاة أنكو لديدي تشعوركو لفي في تاكو أكن دبو بين دسكي بين شعورسو شو أنه وجبت أزمي دا أكي مكو كما ريد أكا فرلان تاما الأمو من دسكا قباتيكو بازي مكو حلابا سبو دا واجبيني أكم متانيبا كيدا وجبت أزمي دس أيا وادو من سدكا أن يسني دو من رينان سروهن سوران الله أتشنكو da kuma karfafa zukatanku da tsarkake su ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa wanda hadisin sa mai girma yake cewa duk wanda yayi azumin watan Ramadan cikin imani da neman lada a gurin Allah to ko za a gafarta masa zunubansa da suka gabata ya ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka Allah madaukakin sarki cikin falalarsa ne ya sanya wa bayi wasu lokuta na alhairai da albarkatu gami da rahama da suke kwararowa da bibiyan juna a cikin su yake kuma ninnin kalada bayan ya girmama su النبي صلى الله عليه وسلم ينا تشوا للي أبنجيجنكو ما يجير مادة أو كاكا ينا دوتكم فتا ديكي عواسكو على كي تكين شكرا سو داككو بجرو وانن كان فتا تيو إدن وانن كان فتا تهد آدم تم تسان ياش تكين وانن دبراس تبعين أسارة بحر أبدا تبسا تكين ما في فتا جير مادة البركة غمي دفللن وانن كوانكي أكوي وتا رمضان وتا البركة shugabannin watanni kuma jagoransu radakun sa duka ranaku ne na alhairai da falala da radan sama cike suke da tsarki gami da tsafta wallahi annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yi haba haba da zuwan wannan wata na ramadan yakan yi wa sahabbansa Allah ya kara musu yarda albishir da wannan babban kyauta na ubangiji arwaito hadisi daga sayyidina abu huraira Allah ya kara yarda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wata ramadan mai albarka ya zo Allah ya wajabta muku azumi a cikin sa ake bude kofofin aljanna ake kuma kulle kofofin wuta ake daura shedanu akwai kuma dare a cikin sa da yafi watanni dubu alhairi duk wanda aka hana shi misa alhairin wannan wata to kuwa lallai yayi asara sahabbai Allah ya kara yarda da su suka roki Allah madaukakin sarki ya sanya su riski wata ramadan ya kuma taimaka musu wajen gabatar da nagartattun ayyuka a cikin sa Imam Ibn Rajab Allah ya kara yarda da shi ya ce da yawa daga cikin salihan bayin Allah Allah ya kara musu rahama sukan share watanni shida suna addu'ar Allah ya sa su riski wata ramadan sannan su sake share watanni shida suna roƙon sa akan ya amshi ibadar su Imam Yahya Ibn Abu Kathir yana cewa a cikin addu'o'in da bayin Allah suke yi sukan ce ya ubangiji ka amintar da ni zuwa ga watan ramadan sannan ka amintar mini da watan ramadan sannan ka amshi ibaduna cikin wannan wata cikin aminci arwaito hadisi daga sayyidina jabir ibn abdullah Allah ya kara yarda da su ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hawo minbari da ya hawo matakala ta farko sai ya ce amin sannan ya hawo ta biyu sai ya ce amin sannan ya hawo ta uku sai ya ce amin sai sahabbai suka ce ya manzon Allah mun ji kana cewa amin har sau uku sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin da na hawo matakala ta farko ne mala'ika jibril alaihi salam ya zo ya ce lallai bawan da ya riski watan ramadan har watan ya fita ba tare da an gafarta masa ba ya yi asara ni kuwa na ce Allah ya tabbatar da haka ma'ana amin a daidai wannan lokaci da muke shirin tarban watan wannan sabon wata bako mai karamci bayan 'yan kwanaki kalilan ya zama tilas mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma mu yi koyi da su a cikin ibadun da suke yi da kuma ayyukan da suke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka ya kamata kowane musulmi
ya halawato da niyyar sa ya kuma ƙara jaddada ta domin da niyya ne ayyukan bayi suke bambanta da juna a gurin Allah madaukakin sarki saboda ita ce sirrin amsar ayyuka annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai aiki baya inganta sai da niyya kowane mutum zai samu abin da yayi niyya akan aikin sa duk mutumin da yayi hijira zuwa ga Allah da manzansa to kuwa ladan hijirar sa na komawa ne zuwa ga Allah ga manzansa duk kuma wanda yayi hijira saboda neman duniyar da zai samu ko wacan da zai aura to kuwa sakamakon hijiran sa yana komawa ne zuwa ga abin da yayi hijiran saboda shi a ruwaito hadisi daga sayyidina Abu Hurairah Allah ya kara yarda da shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace Allah madaukakin sarki yace dukkan ayyukan dan adam nasa ne banda azumi domin ni wannan kam nawa ne ni ne kuma zan yi sakayya akan sa azumi garkuwa ne idan ranar azumin dayan ku yayi kada ku soma ku yi zancen batsa kada kuma ku yi fada fada idan wani ya zage ku ko ya neme ku da fada to ku ce mu muna azumi na rantsa da wanda rayuwar Muhammadu take hannunsa wallahi bashin bakin mai azumi yafi kamshin almiski a gurin Allah subhanahu wataala kamar yanda ya kamata kowane musulmi ya yawaita ayyukan alhairi da na biyayya a cikin watan Ramadan mai albarka ya kuma sifanti da abubuwan da annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya yi wasici da su yake kuma aikatawa irin su gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur inda annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yake cewa al'umma ta ba za ta gushe cikin alhairi ba matukar sun gaggauta buɗe baki sun kuma jinkirta sahur sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka haka ma ya kamata a nisanci barna da almubazzaranci cikin abinci da abin sha Allah madaukakin sarki yana cewa wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin ma'ana ku ci ku kuma sha kada ku kuskura ku yi barna domin Allah baya son masu barna mai tsira da aminci yana cewa dan adam bai taba cika wani masaki mafi sharri da ya kai cikinsa ba yallomomin da za su sanya ya ji karfi sun ishi dan adam amma idan ya zama dole sai ya ci da yawa to ya sanya kashi daya cikin uku ya zama na abinci na biyun kuma na abin sha na ukun kuma na numfashi abu ne mai matukar kyau masu hali su muhimmanta bukatun talakawa a cikin wannan wata mai karamci wata Ramadan wata ne na karamci da baiwa da gabatar da kyaututtuka wata ne da ma'anar tausayi da jin kai da suke bayyana a aikace tausayi da jin kan marayu da zawarawa da talakawa da miskinai inda watan yake zamowa sanadiyan shigar da farin ciki da murna a cikin zukatansu saboda haka koyi ne da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a cikin dukkan halayensa musamman ma a watan ramadan a ruwaito hadisi daga sayyidina ibn abbas Allah ya kara yarda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa kyauta kuma kyautarsa a watan ramadan ya fi na kowane wata lokacin da mala'ika jibril yake haduwa da shi kuma yana haduwa da shi ne a dukkan dararen watan ramadan suna darasin alqur'ani wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi sakakkiyar iska yawan kyauta wannan kyauta da baiwar ba wai sun takaita ne kawai akan dukiya ba a abin ya wuce haka baiwarsa ta game dukkan bangarorin biyayya da sada zumunci da tausayi da soyayya da kuma kiyaye haƙoƙi da wajibai haka ma ya kamata musulmi ya yawaita ibadu irin su karatun alqur'ani da tunani ya tadabburi a ciki da yawaita sallan dare wato qiyamul layli saboda annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya raya dararen watan ramadan cikin imani da neman lada za a gafarta masa zanubansa gaba daya da suka gabata haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya raya darar lailatul qadri cikin imani da neman lada za a gafarta masa zanubansa da suka gabata a watan ramadan ne aka yi fathu makka wanda shine budi mafi girma da Allah madaukakin sarki ya karrama manzansa sallallahu alaihi wa sallama da mu'minai da shi ya kuma turbude hancin shirka da kafirci a wannan zamani ma a daidai wannan lokaci ne aka samu nasarar ranar 10 ga watan ramadan wanda ta yi daidai da ranar 6 ga watan oktoba inda Allah ya datar da kasar Misra ta kwato kasarta da karamarta taken da sojojin Misra suka yi ta rerawa a lokacin shine Allahu Akbar tare da yawaita yin azumi da qiyamul layli da karatun alqur'ani da yawaita addu'o'i na gaskiya
sai kuwa ga bayyananniyar nasara inda aka fatattake azalumai domin baiwa addini da ƙasa da kuma mutunci kariya haka ya zama darasi ga duk wanda zuciyarsa take rada masa takalar misra da zalunci babu abinda muka fi bukata sama da mu dawo da ruhin watan ramadan a cikin dukkan bangarorin rayuwarmu domin mu samu cikakkiyar nasara da karfafa rukunan gaskiya da haƙƙi da kuma adalci da baiwa ƙasa da mutunci da gami da karama kariya saboda al'ummarmu su dawo a matsayinsu da kuma kwarjininsu a idan duniya wannan kan ba zai taɓa tabbata ba sai an daidaita sahu an haɗa kai an tattaru akan manufa ɗaya sannan kuma a zage dantse wajen jajircewa a aiki da ƙoƙari da kuma gabatar da alkhairi ga dukkan mutane baki ɗaya ya Allah ubangiji kai mana albarka a cikin watan sha'ban da kuma kai mu watan ramadan sannan ka amsa mana ibadunmu ya ubangiji Allah kai salati da aminci ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam